Assalamu alaikum. Hafsa. Hafsa. Ki isa in kira ki ana mun Hafsa. Ko ina son yin to kin ga tsaya na faɗa miki. Kin ga tsaya na faɗa miki. Ni baba na ya maka tangar karfe ne. Dan haka ba ni ba. Wannan kuma wane ne kika tafi mun da shi? Ke jiki ba abu sai yanzu ka raba kake ka bata min rai. Gaya mata. Wallahi kake bata min rai. Kawon mu. Wannan tsohon alakon kwan din ya zo ya hore miki kunne kina kin san bakin magana. Kawai da mu ce namiji. Ke da kuma ke Kai, da da kuma asiri da ya ga fi. Za ka zo a gida ne ka Sai da ce kallon da ya ga fi. Ke ba faɗa maka zo yi ba. Faɗa maka Gaya fi. miki Mun zo gaskiya mutane. kina ji ko. gaskiya ko kula Ke da ba ni. ki sawa. Wannan Dama ta haka muka Ah, sani. dama a lalacen ki muka sani. To. Muna cikin Na gode. lalacen ni da ka kan ga muku baba na ya muka dan katangar karfe da ku dan haka ba Haka ni ba. ke. Kin ga. Kin goge lamba ta? Na goge nan barki. To na rantsa da girman Allah, na rantsa da girman Allah, kin yi na miki rantsuwa ka kafar nan ta ki ta ƙara shiga su. In kika ƙara shiga makaranta sai mun karya ki. Ba ya ce ba ina son ki zama yan iska ba. Shi ya kai ki Duk yan makaranta. iska ne dukan mu. Kin gane ko? Dukan ku Duk dai. wacce ta shiga yan iska ce. Tsaya Kina matsayin zuwa zan ki kake kana zaga mun Gaya kawai. mata da yar uwa. Tsaya matsayin ki. Gaya Ba mata ki da yar baba na? uwa. Baba waye kuma shi? sai in zaga baranta na kawarka. Tsaya matsayin ki kake tubo uwa ta wallahi tsaya matsayi kan tsohon Kai ba alakon kwan din. babana? Wannan tsohon alakon kwan din na taɓa shi wani abu ne. Waye Ke babana? kawata zo mu tafi da Yar Allah. uwa ba fa shi ya haife ta ba, yar rukuci. Shi ne ake wannan duk abubuwan? Wannan Allah ya shirye ku. Am, oh, wani ne. yar wahala. Kale ta yar wahala ce.